A jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shamsuddin D Baba. Duk wanda yake so ya koyi yadda ake haɗa irin wa'annan hotuna to ya biyo mu a cikin wannan bidiyo, za mu koya masa yadda ake haɗa irin wa'annan hotuna. Na gode, kai tsaye mu shige cikin bidiyon. To da fari, da zaran ka ɗauki wayanka za ka je ka shiga Chrome browser. Yawwa, to sai ka rubuta wannan abin da na ajiye maka akan screen ɗin wannan waya. Da zaran ka yi typing haka Microsoft Bing Image Creator, sai ka danna, ka zo nan, ka zo ka shiga nan gurin da na nuna maka haka, sai ka shiga. Wato da zaran da ka jira, da zaran ya buɗe gashi nan yadda aka rubuta join and create, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai bude maka wannan fiska. To sai ka bude, idan kana so ka sa email ɗinka, in kuma da ka bude wato sabon email ne, ga shi nan a rubuta creator 1, wato nan gurin kenan, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai yi sacin ya kawo maka nan gurin, to sai ka ɗauki wato email ɗinka sai ka saka. Ni dai gashi na saka nawa. Idan na saka zai kawo maka nan ya tura ka yadda za ka sa OTP ka, to zai tura maka wato code ɗin a cikin email ɗinka. Sai ka fita, sai ka shiga cikin email ɗinka, ka duba, sai ka jira shi kaɗan. Yawa, to gashi nan. To idan ka duba za ka kalli code ɗin gashi nan a nan gurin, sai ka yi copy ɗinsa. Bayan ka yi copy sai ka dawo ciki, sai ka yi pasting, sai ka danna wato sign in. Da zaran ka danna zai kawo maka nan gurin. Wato a nan gurin shine kamar didin muku bayani, nan gurin shine zaka create duk wani hoton da kake so. Wato wannan akwatin, wato kasansa kuma nan gurin shine wato zai nuna maka adadin abin da za su baka. Wato kai za su faɗa maka in 15 ne, in 10 ne, duka dai za su faɗa maka adadin abin da za su baka. Wato cikin wannan akwatin shine za ka yi amfani ta hanyar rubutawa kwamfuta wato asalin hoton da kake so ya fito maka a siffar cartoon. Shine za ka yi amfani da rubutu wajen designing din hoton da kake so ka samu. Wato bayan ka gama shine za ka taba nan gurin. Idan ka taba za ka jira shi zai yi satin, wato zai nuna maka wato kalar hoton da ka rubuta, wato kalan hoton da za ka samu. Wato ma'anan kalar hoton da ka rubuta, kalan abin da za ka samu shine kalan bayanin da ka yi a cikin wannan akwatin da na gaya muku. Wato shine kalan hoton da za ka samu. Shine dukkan wani rubutun da ka yi, wato irin hoton bayanin rubutun da ka yi shine za ka samu. Na san kun fahimce ni. Kamar dai da gani nan gurin duka ga su nan dai irin kalan wa'annan hotuna da su sauransu da su waye, da nan kuma dai haka duka ƙasa ne dai. Duk dai zan muku misali kamar guda ɗaya. Misali kamar yanzu nan cikin nan gurin za a rubuta gashi kamar dai wannan abin da muka rubuta ga generate a pixel style image of child running away with fish and the mother going after him. Wato wannan ma'anan shine a kirkira min hoto salon pixel na yaro na gudu da kifi, mahaifiyar shi na bin shi a baya. Duk da yadda ka fasa da shi ba wani turancin muka iya sosai ba. Yawa bari dai mu gani ya haka da ɗan tsara. Yawa bari mu gani. Yawa ya mazo nan. Yawa mu sa haka. Yawa mazo nan shi ma mu saka village. Yawa sinking. Gashi nan da yadda muka yi ta nan da za ku yi ta yi abin ne duka dai sai a hankali. Bayan ka zo ka gama, za ka ɗan tura ya ka ɗan taɓa wannan creating ɗin. Yawa za mu ɗan jira shi. Yawa za ka ɗan tura ka. Yawa kuma gashi da yadda yake ta sacin. Kamar yadda na gaya muku, za ku ba shi kamar minti 1 haka dai. Insha Allah yana ga za mu samu.
Yawwa to alhamdulillah to kun gali kalan watan da muka samu dai ga su kwaya uku, ga kifi, ga mama tana bin yaro da gudu, kalan dai abin da muka rubuta kamar haka kun ga gasu nan. Yawwa to zaka iya sokewa akan wayanka ta hanyar taba kan ɗaya daga cikin wanda kake so kamar haka. To ka gani idan ka zo ga shiya ga nan wannan madanni kwaya uku sai ka taba kamar haka, to kaga ga downloading kawai sai ka taba downloading to zai sauka akan wayar ka bi iznillah. To alhamdulillah duka ana muka kamo karshen wannan bidiyo. A mana share, a mana like, sannan kuma a yi mana subscribe a wannan tasha tamu mai suna D Baba Official domin samun ire-iren wannan bidiyo.